Ok, so assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau mun zo muku da wata hanya ne, wata sabuwar hanya wadda za ka saci katin abokinka a cikin wayarsa ka tura shi zuwa layinka ba tare da ya sani ba cikin sauƙi. Ok, amma kafin ka fara wannan aiki da zarar ka ɗau wayar tashi kamar haka, kan ka fara aikin za ka jawo labulen wayar tashi kamar haka, ko kuma ka danne volume na ƙasa na wayarsa ka kashe dukkanin ƙaran da yake cikin wayarsa. Sai ka sa ta a live wannan, sai ka rufe duk wani message da za a yi mai ba zai ji ba. Ok, za mu danna kamar haka, ka danna cancel ɗin nan. Ok, kun gani mun rufe duk wani message da za a yi ba zai ji ba, bare ma ya tabbatar da me ke tafiya. Ok, da zarar ka yi haka abin da za ka yi shi ne sai ka shiga wajen sa number na cikin wayarka kamar haka. Ok, da zarar ka shigo cikin wajen sa number na wayarka kamar haka, abin da za ka yi shi ne sai ka danna wajen sa lambobi. Ok, gashi na kama wajen sa number, abin da za ka yi shi ne sai ka danna star 600, sai ka sa star. Ok, da zarar ka saka wannan code kamar haka, abin da za ka yi shi ne layinka zai zo da wani code guda huɗu, wanda code ɗin shi ne za ka sa 00 guda huɗu, wannan shi ne code ɗin da layinka zai zo da shi. Sai ka danna 00 guda huɗu. Ok, wannan code ɗin layinka zai zo da shi, duk wani layin MTN yana zuwa da wannan code ɗin ne guda huɗu. Abin da za ka yi shi ne sai ka danna star domin ka canja shi. Ok, da zarar ka saka star sai ka danna pin ɗin da kake so ka canja, ka sa guda huɗu wanda za ka riƙe a kanka. Ok, mu yanzu bari mu gwada star, bari mu sa 2001. Ok, sai ka ƙara maimaita shi, sai ka sa star ka ƙara maimaita shi. Ok, abin da za ka yi shi ne sai ka danna hash. Mu saboda mun riga mun yi rijista ne, idan mun danna ma ba zai ba, amma da zarar ka saka haka, ka saka code ɗin da kake so ka sa, ba dole sai 2001 ba, duk code ɗin da kana so ka saka guda huɗu, idan ka saka 00 guda huɗu, in dai a layin MTN ne kana danna alamar kira. Ok, za ka danna alamar kira, za ka danna alamar kira za ka ga ya ce ma success, ya riga ya yi. Abin da za ka yi shi ne bayan ka saka wannan code ɗin shi ne bayan ya ce ma success sai ka fito kamar haka. Ok, sai ka goge wannan, sai ka saka wannan code ɗin kamar haka, ka saka 600. Ok, da zarar ka saka 600 a nan shi ne sai ka saka star, sai ka saka number layinka wanda kake so ka tura wa katin cikin sauƙi. Ok, bari mu saka wannan number tawa kamar haka. Ok, ga number ta nan, abin da za ka yi shi ne sai ka danna star. Zarar ka danna star sai ka danna iya adadin katin da kake so ka saka, sai ka saka amount ɗin katin, kamar yanzu sai ka saka kamar za ka tura naira 100. Ok, ka saka naira 100, abin da za ka yi shi ne sai ka danna star, sai ka saka wannan pin ɗin da ka saka na ɗazuwan da ka canja mai, tunda ya zo a 00 ne kuma ka riga ka canja shi ga wanda kake so. Ok, sai ka saka wanda kake so ɗin, kamar ka saka 2001 ne. Ok, sai ka saka shi kamar haka, sai ka danna hash. Ok, da zarar ka saka kamar haka, abin da za ka yi shi ne sai ka danna alamar kira. Da zarar ka danna alamar kira kamar haka, ok sorry, da zarar ka danna alamar kira za ka ji alert cikin wayarka, ka riga ka tura naira 100 success, shi ma za su mai message. Ok, sai ka sauri ka je ka goge message ɗin, saboda yanzu ka riga ka saka wannan alamar yar, ka kulle mai bin message ɗin wayarsa, ba zai taɓa jin wani message ko alert ba na an cire mai kuɗi. Ok, da zarar ka yi haka success, ka riga ka gama. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu ta 2K 2021 TV. Da Allah idan yau ne farkon shigo ka cikin channel ɗin tamu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shi ne zai baka damar da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Mun gode. Idan bidiyon namu ya burge ka, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar liking, sannan ka share 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana. Mun gode. Kar ka manta, idan yau ne farkon shigo ka, Allah ka taimaka ka danna mana alamar like, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, ka danna alamar subscribe. Mun gode.
amma fa yan uwa mun koya muku wannan abu ne da Allah ba dan ka cuci wani ba ko ka zalunci wani, cikin sauƙi a cikin wayarka. Okay, mu haɗu a bidiyo na gaba. Masu MTN ne iya wannan za su iya amfani da wannan abun, kuma masu Itel in dai kuna so okay, ku comment a ƙasan wannan bidiyo namu sai ku faɗa kuma idan kuna so sai a kawo muku naku. Nan gaba za mu kawo muku na Itel. Okay, za ku yi comment a ƙasan wajen yin comment na wannan bidiyon, kuma za mu kawo muku naku. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku zaɓi all. Da zarar mun ɗora muku naku kuma masu Itel za ku samu naku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Okay, mun gode. Okay, da zarar ka shigo cikin wayar kamar haka kana kallon bidiyon mu kamar haka, abin da za ka yi shine sai ka danna mana alamar subscribe ɗan jan rubutun nan kamar haka. Okay, da zarar ya ɗan matsa za ka ga wata ƴar ƙararrawa ta fito daga gefe sai ka danna ta ita ma kamar haka. Okay, sai ka ga ta baka option guda uku sai ka danna alamar all na farko kenan. Okay, da zarar ka haka wannan shine zai baka dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.